Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka. Barkamu da kasance da ku a cikin shafin labaran mu yau da kullum. A yau za mu kai ka wata kasuwa ta musamman wadda aka bude a Najeriya. Kasuwar Musulunci ta farko. Wannan kasuwa ta bambanta da sauran kasuwanni saboda an tsara ta ne musamman don ta dace da addinin Musulunci, tare da sauran dokoki da suka yi daidai da shari'ar Musulunci. Ku biyo mu don mu je mu ga abubuwan ban sha'awa da ke cikin ta. Kasuwar Musulunci ta farko a Najeriya tana ɗaya daga cikin irin ta a faɗin yammacin Afirka, kuma tana birnin Kano. Ɗaya daga cikin biranen da ke tsohuwar al'adar kasuwanci a cikin musulunci. Wannan kasuwa ta kunshi shagunan da aka kera su musamman don su dace da bukatun musulunci da masu sayayya daga kasar nan da ma na ketare. Yayin da ke shiga kasuwar, za ka hangi salon gine-ginen da suka dace da addinin musulunci, inda kowane shago yana da tsarin rufe kaya da kare duk wani abu da ya saba wa shari'ar musulunci. Babu sayar da kayan da su saba wa addini ko al'ada kamar kayan shaye-shaye, kaya marasa sutura, ko abubuwan da ke da alaka da fina-finai ko waƙoƙin da basu dace. Yau za ka ji kiɗe-kiɗen gargajiya da ke nuni da al'adar musulunci, wanda ke ƙara ga kasuwar kyau. Mutane daga sassa daban-daban na duniya suna zuwa don ganin wannan kasuwa mai cike da tsari na musulunci da kuma sayan kayayyaki kamar sutura, kayan abinci, littattafan addini da kuma kayan ado na gargajiya. Musulunci ba kawai wuri ne na kasuwanci ba, amma kuma yana da muhimmanci wajen taimakawa wajen ra'ayi al'adun musulunci da kuma inganta kasuwanci da ya dace da addini. Wannan kasuwa tana jan hankalin masu yawan bude ido da kuma masu shawarar ilimin addini da kasuwanci. Jama'a na yaba yadda kasuwar take tafiya bisa tsarin shari'ar musulunci, tare da tabbatar da tsafta, adalci da tsauraran dokoki kan duk wanda ya karya ka'idar kasuwar. Wannan kasuwa ta musulunci ta farko a Najeriya ta nuna yadda yake iya inganta harkar kasuwanci tare da mutunta addini da al'adu. A koda yaushe, Najeriya na cigaba da jan hankalin duniya ta hanyoyin kasuwancin ta na gargajiya da kuma na zamani. Muna fatan wannan kasuwar za ta zama wani ginshiki mai ƙarfi ga masana'antu da kasuwanci na musulunci a Afirka. Mun gode muku da kasancewa tare da mu. Kada ku manta, ku danna subscribe da ƙararrawa don samun sabbin labarai na musamman a labaranmu na yau da kullum. Mun gode.